Assalamu alaikum masu sauraronmu. Sunana Malam Idris Abubakar, mai karantar da harshen Hausa a jami'ar Michigan ta East Lansing. Yanzu muna son za mu gabatar muku da darasi yadda masu koyon harshen Hausa za su koyu yadda ake gaishe da mutane in sun haɗu da su a ƙasar Hausa, ko kuma a kowace ƙasa ko a kowane guri suka haɗu da su. In suna son su yi magana da su, yaya za su gaishe su. Tare da ni ina tare da malama Tesla, ɗaliba ce ita ma a jihar Michigan University wanda take koyar harshen Hausa. A hannun haguna kuma ina tare da ƙawar Tesla, ita ma ɗaliba ce ta Hausa, sunanta Husaina. Saboda haka yanzu su ne za su taimaka mini gurin gabatar da wannan bidiyo na yadda za a koyi gaishe-gaishe na harshen Hausa. Hello, my name is Idris Abubakar, a Fulbright teaching assistant at Michigan State University, East Lansing, teaching Hausa language. Now I want to introduce you to some Hausa lessons on how to greet Hausa people wherever you meet them. And with me I have my students by name Tesla, who is also a student in Michigan State University, also a student of Hausa language. By my left hand side I have her friend by name Husaina. She is also a student of Michigan State University, and she is also a student of Hausa language. So we're going to make this lesson very, good for you with the assistance of these students. In fact, I have to say it is their own personal achievement, not mine. So you guys will surely enjoy this lesson. Thank you. Darasin farko gaisuwa a cikin harshen Hausa. First lesson, greetings in Hausa. Good. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Malam Idris. Menene sunanki? Sunana Husaina. To madalla. Sannu. Yawa sanu. Ina kwana. Lafiya lau. Ina gajiya. Babu gajiya. Ya karatu. Lafiya lau. To madalla. Sai anjima. Mujima da yawa. Darasi na biyu, gaisuwar rana. Second lesson, afternoon greetings. Sannu. Yawa sanu. Ina wuni. Lafiya lau. Ina gajiya. Babu gajiya. Yaya aiki. Aiki da godiya. To madalla. Sai anjima. Mujima da yawa. Darasi na uku, gaisuwar yamma. Lesson 3, evening greetings. Barkanki dai. Yawa barka dai. Yaya gida. Lafiya lau. To madalla. Sai anjima. Mujima da yawa. Darasi na hudu, gaisuwar dare. Lesson 4, night greetings. Barka da dare. Yawa barka dai. Yaya aiki. Aiki mun gode Allah. Madalla. Yaya gida. Lafiya lau. Madalla. Yaya iyali. Lafiya lau. Madalla. Sai gobe. Allah ya kai mu lafiya. Amin.